Google, Instagram, Facebook, WhatsApp, uwa uba YouTube da dukkanin wani chatting da kake yi. Za ka iya shiga ka kalli videos kyauta, ka kalli koma miye, ka buɗe koma miye kyauta ba tare da kana da ko kwabo na data ba. Za ka san wannan da zarar ka kalli wannan bidiyon namu har zuwa ƙarshen sa. Amma kafin haka, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel ta mai albarka, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka yi like, ka yi share zuwa ga abokaninka ko kuma dukkanin wani chatting da kake yi. Yauwa, wannan bidiyon dai abin da zai mana bayani shine wani application mai matukar amfani wanda za ka yi amfani da shi ka shiga ka kalli videos a YouTube, ka kalli videos a WhatsApp, ka buɗe videos a WhatsApp, ka kalli videos a cikin Facebook ba tare da kana da ko kobo na data ba. Domin sanin yadda za ka yi, ka biyo ni a cikin wannan bidiyon har zuwa ƙarshen sa, inda zan yi ma bayani kwattahilla kuma in nuna ma wannan application ɗin mai suna Stack VPN Reloaded, wanda da zarar ka shiga wannan application ɗin ka danna shi, to nan take yanke za ka fara amfani da data ka ba tare da kana da ita ba. Saboda haka ku biyo mu a cikin bidiyon mu. Yadda za ka iya browsing ba tare da kana da ko sisi ba bayan ka yi download ɗin wannan application da muka yi bayani, shine idan ka zo ka shiga a cikin shi za ka gan shi a koma kalan shi ta koma green, gashi kamar haka, gashi nan kaga wannan cycle ɗin na tsaka ya koma green. Nan ga alamun MB nan tana tafiya, alamun MB gashi nan yana tafiya. Yanzu bari ka gani banda ko cc ma'ana MB a cikin account ɗina, amma bari ka gani yanzu ina zuwa na shiga bidiyo, bari in shiga YouTube ka gani, na shiga YouTube kamar haka, gashi zai buɗe, ka gani gashi nan YouTube ya yi mai, YouTube ya buɗe, gashi nan yanzu YouTube ya yi mai, ya buɗe, gashi nan misali bari mu shiga wannan bidiyon ka gani yake to ka gani gashi, bari mu taba gani zai buɗe, ka gani kaga ya buɗe ko kwara ba ba ta da muna da MB ko CC ba. Gashi bidiyon mu ya shop the Google Store for great deals on holiday gifts like Nest Mini, the Google Storyteller. Misali ka gani, misali gashi ne ka gani gashi yana tafiya. Misali bari in nuna maka, bari mu fito ka tabbatar ba mu da data, bari mu shiga gani. Dama sim 2 da MTN na yi amfani na shiga, gashi nan data ta, bari ka gani ka gani lambobin cikin ɗin data, ka gani na saka, bari ka gani ka gani banda sorry you don't have any data active bundle. Ka gani bani da data amma gashi me na shiga ina yin kallo na daidai yadda nake so, kuma ko Facebook na shiga zai bude, ko WhatsApp ne ma zai bude. Gashi bari ka gani Facebook din ma yanzu zai bude, ka gani gashi nan ya bude lahiya da komai zai bude, gashi nan amma me ba ne da data ta hanyar amfani da wannan application din. Wannan application da nake gaya maka dai ka ga yanda yake, shine wannan application din gashi wanda ka gani gashi nan ne, gashi wannan application din shine ka gan shi. Da ka shiga Play Store, bari ma mu shiga Play Store tare da shi din ku gani. Kana shiga Play Store kamar haka, gashi ka gani abin na budewa sharp ba ta da bata lokaci ba. Ka danna Stack VPN, Stack
ina zuwa stack VPN reloaded. Gashi nan ne ka gan shi, gashi nan. To mutane da yawa sun yi downloading din shi kuma yana da reviews masu kyau. Kai ma zaka iya shiga kai shi, gashi nan sama kan gani na riga na downloading din shi yasa. Yawwa. To ka tabbatar kamin ka shiga ka cikin wannan application din ka bude shi ka fara amfani da shi ka kunna data ka dan domin sai ka kunna data ka sa'an nan zai yi amfani. Okay? Mun gode. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar subscribe, kana kai like kai share zuwa ga abokaninka. Mun gode.